Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah yanzu zan yi muku bidiyo kan yadda za ku saita yadda za ku yi withdraw na Tradeano ɗin nan, da kuma waɗanda ba san yadda ake rijista ba sai ku kula. Gashi nan zan yi bidiyo yanzu insha Allah. Da farko akwai link da na saka a cikin posting ɗina da na yi a Facebook account ɗina. So waɗanda suka shiga link ɗin wasu sun ga yadda ake rijista, wasu kuma ba su gani ba. So yanzu dai zan nuna muku kawai a taƙaice yadda za ku rijista da yadda za ku yi task da kuma yadda za ku saita wato address ɗin da za ku yi withdraw a ciki. Idan ka shigo link ɗin, da farko za ka ga wannan rubutun gashi nan gurin. Idan baka yi rijista ba gashi nan saura kwana 22 wato airdrop ɗin ya ƙare. Sannan kuma sun ce ko da wani lokaci zai iya ƙarewa in dai 5% wanda suka ware na coin ɗin ya ƙare, su za su iya rufe airdrop ɗin. Gashi nan kuma BEP20 ne kan Binance yake blockchain ɗin, za su yi airdrop ɗin 25.50 million TRAT. Duk ƙwara ɗaya kuma yana daidai da 0.45 USDT ne. So za ka danna wannan join now ɗin. Idan ka danna join now, so now za ka ga inda za ka sa full name. So amma ba na so su yi bani ɗin abin na watan na riga na register, ba zan ƙara ba. Yawwa, bayan ka sa full name za ka zo inda za ka saka email address ɗinka da wato password minimum 6 characters. Ka ɗan haɗa su da alphabet da ƙaramin baƙi da kuma wannan special characters ɗin. So za ka repeating ɗin password ga gurin nan, shi ma irin wanda ka sa dai nan farko wajen password shi za ka ƙara sawa nan. Sai wajen withdraw pin ɗin nan za ka saka wasu codes ne guda 4, lambobi guda 4 wanda ba za ka manta ba, wanda za ka withdraw ɗinsu. Daga nan za ka zo waɗannan abubuwan, wasu instructions suka ce I hereby confirm that I am not a US citizen, za ka cike gurin da sauransu dai duka za ka cike. Daga nan za ka yi confirming you are not a robot, sannan sai ka danna sign up. Da ka yi sign up zai kai ka ciki. So za ka dawo idan ka yi register gabaki ɗaya za ka zo ka taɓa nan kai login ɗin account ɗinka. Bari in yi login ku ga yadda cikin yake, yadda ake task da sauransu. Nan zan yi confirming that I am not a robot. Yawwa, bayan ya buɗe kun shiga cikin wato dashboard naku, zai nuno muku haka, za su yi muku welcome. Za ga sunanka a gaba, to ni ba sa ba. Gashi nan za ku ga daidai inda gashi nan balance, za ka ga wanda suka baka, ina jin guda 45 ne suke badawa. So wannan dai hada referral nawa gabaki ɗaya. To yanda za ka yi task ɗinsu shine gashi nan wajen wannan follow Twitter ɗin, follow on Twitter, gashi nan gurin za ka danna follow on Twitter ɗin, zai shigar da kai Twitter account ɗinka, sai ka yi following ɗinsu. Bayan ka yi following ɗinsu a Twitter za ka zo ka rubuta sunanka, gashi nan inda gashi nan na sa username ɗina na Twitter, sannan sai ka danna participate. Idan ka danna participate, so za su ƙara ma ƙwara 5 kan wanda suka baka. Sannan sai wannan na ƙasa shi ma za ka je kai retweeting na posting ɗinsu ne a Twitter. Idan ka yi retweeting ɗin shi, so sai ka ɗauko link na retweet ɗin sai ka sa a gurin, sai ka danna wannan participate ɗin, nan ma za su ƙara ma guda 5. Sai kuma wannan follow on Facebook ɗin, shi ma in ka follow ka danna link ne gurin, in ka danna follow ɗin so zai wuce, za ka sa sunanka, username ɗinka na Facebook. Daga nan sai ka danna participate, sannan za su baka ƙwara 5 shi ma. Sannan za ka yi sharing ɗin posting ɗinsu a Facebook shi ma kamar dai Twitter. Nan yi ka ɗauko link wanda ka yi share ɗin posting ɗin, sai ka saka a gurin, shi ma za su ƙara ma guda 5. Kai join ɗin Telegram group ɗin, sannan ka sa username ɗinka na Telegram, gashi nan za su baka. Sannan nan gurin ku kula wajen register on exchange, za ka danna ne. Idan ka danna, bari in danna ku gani.
zai shigar da kai can cikin exchanger ɗinsu wadda suka yi. Idan ka danna ya shigar da kai, yawwa gashi nan zaka rubuta full name da kuma email address ɗinka da password, sai ka danna abin nan, sai ka danna register. Da ka danna wannan abin sai ka danna register. Idan ya shigar da kai ciki, bari in yi login ku ga yadda cikin yake, yadda za ku ɗauki wato wancan code ɗin da suke buƙata, wancan code ɗin na wanda profile na exchanger. Ina zuwa, bari ya shiga ku ga yadda abin nan ɗin yake. Yauwa idan ya buɗe to za ku ga zai shigar da ku nan guraren. Za ku danna wannan abubuwan ga su nan ƙwara uku daga sama wajen baƙin rubutun, in kuka taɓa su zai kawo ku wajen account nan, sai ka shiga profile gashi nan. In ka shiga profile za ka ga wato yauwa ga UID ɗinka na wanda suke buƙata gashi nan, ni nawa kun gan shi ana sama na farko, to shine za ka yi copy. Idan ka yi copy to sai ka koma can cikin wancan wato airdrop page ɗin, sai ka saka masa shi a can gurin, can inda kake yin task ɗinka. Ina zuwa, bari in koma wancan asalin page wanda na baro. Yawwa gashi nan, da ka ɗauko shi ka sa shi a nan gurin zaka daina participate as ba guda biyu, sannan zaka yi making deposit na 1 USDT. to wannan ni ban yi shi ba ma, in ka sa shi ma su baka ƙwara 5 minimum. Sannan zaka yi bidiyo, shi ma wannan ban yi shi ba, in ka ga dama ka yi. Wa alaikum salam.